samu ne. Yarinya kyakkyawa, ina shawarki da gaske, kyanki ya fi rana, zuciya ta narke. Aikin hannu ne kyakkyawa, ba zaman banza ba, da shi muke rayuwa, da shi muke soyayya mai tarki. Aikin gona da wuya, amma da dare sosai, ka yi himma da kokari, Allah zai saka maka lada. Soyayya, soyayya, da aiki mai mutunci. Soyayya, soyayya, mu haɗu mu yi tare. Jama'a mu ji mu taimaka juna da soyayya. Hausa mu ne mu kiyaye ada har abada. Soyayya ina daɗi, ta fi zuma daɗi. Mutunci da aiki, mu yi murna da shi. Soyayya, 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 da mutunci, da mutunci, da mutunci. A zamanin nan talauci da rashin aiki ya yawaita, wasu suna zaman banza, suna son sauki kawai. Amma mu mun sani aiki shine hanyar nasara, da gaskiya da himma za mu sha kima da farin ciki. Mu ji juna.